Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kewaye kansa da masu kwaɗayi. Gwamna Sule ya bayyana yadda wasu 'yan siyasa ke yabawa shugabanni yayin da suke kan mulki, amma suna juya baya da zarar sun bar ofis. Ya kuma yabawa marigayi Raymond Dokpesi saboda jarumtarsa wajen kafa gidan rediyo da talabijin na farko mai zaman kansa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana yadda marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya haɗu da munafukai. Abdullahi Sule ya ce tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya kewaye kansa da masu kwaɗayi lokacin da yake mulki, wanda suke zuga shi ba don Allah ba. Rahoton jaridar Punch ya ce gwamnan ya bayyana hakan ne a taron tattaunawa da cibiyar Raymond Dokpesi ta shirya a Abuja. Yadda 'yan siyasa suka munafurci Buhari, gwamna Sule ya ce ya shaida da idonsa yadda 'yan siyasa ke yaba Buhari lokacin da yake ofis, amma suka watsar da shi bayan ya sauka daga mulki. Ya ce a matsayin gwamna na ga yadda kwaɗayi ke lalata zama na gaskiya. Ana cewa Buhari ya fi kowa, amma yanzu ana sukarsa. Gwamna Sule ya ƙara da cewa bayan Buhari ya bar mulki, waɗannan mutane da suka yaba masa su ne ke cewa shi ne mafi raunin shugaba a tarihi. Gwamna ya yaba marigayi Dokpesi kan jajircewarsa. Gwamna Abdullahi Sule, wanda aka karrama da lambar yabo ta NIPR, ya ce yana girmama marigayi Dokpesi saboda jarumtarsa wajen kafa gidan talabijin a lokacin soja. Ya ce Dokpesi ya kafa tashar rediyo da talabijin mai zaman kanta a wani lokaci da gwamnati ke da iko a kan yawancin kafafen watsa labarai. Ina taya murna da marigayi Dokpesi, wanda bai taɓa tsoron faɗa wa gwamnati gaskiya ba, ko da a lokutan wahala. An yaba wa gwamna Sule kan kyautar fili. Shugaban NIPR Dr. Ikene Liaku ya gode wa gwamna Abdullahi Sule saboda ba hukumar fili domin gina jami'ar hulɗa da jama'a ta duniya a jihar Nasarawa. Liaku ya bayyana cewa aikin gina jami'ar ya kai matakin ci gaba sosai, inda za ta zama cibiyar horar da shugabanni masu hangen nesa. A cewarsa, jami'ar za ta zama cibiyar koyar da dabarun sadarwa mai inganci da haɗa manufofi da aikace-aikace a Najeriya, a cewar rahoton jaridar Daily Post. Taron, wanda aka shirya domin girmama marigayi Dokpesi, ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, masana harkokin yaɗa labarai da ƙwararru masu hulɗa da jama'a.